wallahi yanzu idan wani yana so ya aure matarka sai je kai maka tsafi ya kawo duk abin da zai zo raba ka da iyalinka suna nan matsafa mallan ana tsafi a raba yaro da mai gidansa a kasuwa matsafa a raba mata da mijinta saboda an ga suna zaman lafiya shi yana da wadata an ga suna zaman lafiya bari a raba ta da shi a raba makoci da makoci a sawa mace ciwo ta dalilin sihiri bokaye a garin nan barnar da suke ta wuce yadda kake tsammani a je a yi wa mace sihiri duk ranar da mai gidanta ya zo girkinta tana jini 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 ya za a yi alakar aure da ita yana tafiya ya bar ɗakin shikenan kuma ta dawo lafiya akwai wanda ya je alakar aure zai da iyalinsa ba zai iya yi ba yayi kuka ya zubar da hawaye amma in ya koma ɗakin ɗaya kishiyar lafiyarsa ƙalau akwai wanda ake sa masa bacci da ya je bacci kawai ke ɗaukan hankalinsa sai shekara nawa bai alaka da iyalinsa ba bai da lafiya yana da ciwo wallahi duk sharrin bokaye akwai wanda aka raba shi da kasuwarsa yana kasuwa yana cin riba yana samun alheri aka je aka tafka masa sihiri sihiri aka tafka masa baya izuwa mallam mutum miloniya mai kuɗi wallahi kasuwar ta gagare shi da ƴaƴan sun yi masa magana alhaji magana kasuwa sai fashe da kuka ya ce baran je ba haka ya daina zuwa al'amuran suka lalace saboda tsinannu matsafa sun masa tsafi sun kore shi a kasuwar akwai wanda ake koran su daga garinsu dan uwanka kawai kuna shago ga shagonka ga nashi fa idan ya ga kafi shi niki sai ya je kai wa boka naira 2,000-3,000 ta yawa wallahi mallam har tsafin 500 ana yi a kasar nan 500 akwai tsinannu da shedancinsu da tsinuwarsu ta kai ga wato bala'in da yake tattare da su sallah ma ba sa yi tantiren matsafa ne akwai wanda dagawa ake sai an tafi wata kasa ma an je an same su mallam yan Najeriya daga nan suke tafiya har India a Mustafi dan garin nan mutum ya je har Niger a Mustafi mutum ya tafi Kotono a Mustafi me alaka saboda a Mustafi akwai kasashe sanannu waɗanda matsafa ne matsafa ne mutum yana aiki a office ɗinsa a je a masa tsafi a kore shi kwanan nan wannan uwa yake faɗa ce ya je kofar office ɗinsa kawai da safe yana zuwa sai tarar da jini jini ya bude wurin ya ga gaba ɗaya jini yanda kasan an yi wasan kura ne da wata dabba aka kashe ta kan kujeran an sa masa wani gari da wani tsaki a kai yana ta'ajjubi yana mamaki kafin nan ya faɗi rip ya faɗi ya fara inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sai da aka zo aka dauke shi yace office din bare sake zuwa ba director idan kana nema a wani wuri sai wanda yake kuke contestin da shi sai ma tsafi idan an ga kana tashi sai a maka akwai yaro yana jami'a yana karatu eh yake ja wallahi abokanin suka je suka hada kudi aka yi matsafi aka karya shi akwai yarinya da aka yi mata wannan kwaro yarinya ce mai zance mai kokari likitanci take karantawa amma aka yi mata sihiri aka mata tsafi idan ta zo da ta zo za ta fara karatu sai ciwon kai karatun da ya gagara bai zai yi ba kenan mallan suna nan mallan waqa'i masu tarin yawa akwai wanda dan uwansa ne masa sihiri dan uwan saboda abin duniya kurin bacci maganan babin mata wallahi duk wanda yake da mace ya sa ido sosai akan ta ka karanta ta daga da waje wani zirga zirga na tafi unguwa zan dawo zan je gurin wani ka tabbatar ina ake zuwa kuma duk wani kulli da wani rataye rataye da ka gani a gidanka baka gane ba ka bincika matarka sai ta je ta sa ai maka sihiri a ɗebo garin magani ana yayyafa maka a tuka maka tuwo da garin magani a je a ɗebo wata tsiya a zo a zuba maka akwai wanda ya kama iyalin suna sa masa uwarta da ta haife ta ita ta zo ta kawo mata ta ce ga taimako na karɓo da gurin malami mallaka dai iya mallaka kuma shi da aure ya gama yin aure ashe mijin yana ne yana cikin banɗaki yana jinsu yana ɗan kama ruwa ya ce a gidana za a yi wannan kuma hakan aka yi idan ya zo zai ci abinci ki karkaɗa masa wannan ruwan shan su zo ƙoro da zaki masa ki zuba masa wannan ruwan rubutun wancan ki sa masa kaza kai jama'a akwai wanda wallahi tallahi ba haya aka sa masa a cikin abincinsa ba haya saboda tsinannun bokayen nan matsafa sun yi sihiri akan wannan akwai babokan da fafutsari zai yi ya bare ci a je a zuba maka an cuce ka Allah ya isa ka je ka shafi tsarin boka mallam ya kamata a yi wa mutane bayanin sharrin bokayen nan da tsafi da yake faruwa kuma yanzu nan kana cikin ni'ima da zarar kana cikin walwala wallahi makiyinka ne ma yake kassara ka ya tsugunar da kai a hana ka sakat
So ya kamata mutane mu ji tsoron Allah kuma mu rike tauhidi. Idan ka rike gaskiya, to Allah zai baka nasara. Ka rike Qur'ani, Allah zai baka nasara. Ya jama'a, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama kansa fa an masa sihiri. An yi wa manzo Allah sihiri da gashin kansa, kum da yake tashi kan taje kansa. Shi aka je aka dauke, aka ɗebe gashin. Aka yi mai sihiri. Kamar yadda Nana Aisha ta faɗa, Labid ibn al-Asam, sunan wanda yayi wa Annabi tsafi. Tsafin da aka yi wa Annabi alhamdulillah bai taba manzancin sa ba, amma ya taba wani abu na rayuwarsa da iyalinsa. Gaba ɗaya sai ya kaurace ya daina zuwa kwanan iyalansa. Matan suke tattaunawa, yaya manzon Allah ya daina zuwa? Aka yi mai magana ce, ai yana zuwa ai. Suka ce, ya manzon Allah baka zuwa? Ai ce yana zuwa. Sai Allah madaukin sarki ya turo masa da mala'iku suka yi mai bayani a cikin bacci. Mala'iku guda biyu shine sababin saukar kula uzu bi rabbil falaq da nasi. Cewa rajulul matbub, dai mala'ika yace ai wannan mutumin ai an mai sihiri. Sai mala'ika yake tambaya, waye yayi mai sihirin? Sai aka faɗi sunan wanda yayi Annabi sihirin. A ina aka kai? An samu wata tsohuwar rijiya ce a Madina aka binne. Sai da Annabi ya sa aka tone rijiyar, aka dauko abin aka lalata shi. To wannan ɗaya ne daga cikin hanyoyin lalata sihiri. Sai an cire shi, an ciro shi, an kone shi, an lalata shi. Annabi an yi masa wannan. Duk da fadin Allah, wallahu ya'simuka minan nas. Akwai wani wanda zai zo da kikirji ya ce shi ba isa mai sihiri ba, wallahi kai dai ka rike Allah kama addu'a kwar. Akwai wanda ciwon kai za a yi ta sa masa kwata-kwata. Akwai wanda haihuwa za a hana mashi. Akwai wanda aure za a hana masa. Akwai matan da kawai rikici suke tsakanin uwarta da kishiyarta, ta ce kyai auren mu gani. Akwai wanda ya karo kishiya, aka ce to she kai auren, sai ka je ka karo kishin. Gaba ɗaya gabansa aka je aka kace. Da sharrin waɗannan mutane da muke magana akan su bokaye, abin da ya fi komai ciwo mala, yanzu a garin nan akwai masallatan da wallahi bokaye ne limaman. Boka matsafi shi ne limaman. Mai yanka jaki, jaki. Su sa mutane su ta tsirara tsakar dare, ka ga mutum a garin nan zigidir yana tsirara, yana yawo, an ce ya je wani guri saboda boka ya ce ya je. Akwai wanda aka kama shi a kasuwa yana zinada mahaukaciya da daddare karfe uku. Ma'aikata masu gadi suka kama shi, da ya ci uban duka, sai ya ce ai malaminsa ne ya bashi maganin samun arziki da rashin talaucewa, shi ne ya samu mahaukaciyar kasuwa ya zina da ita. Duk matsafa suna yin wannan abin. Akwai wanda ake ba su luwaɗi, cewa idan ka je kana luwaɗi baka talaucewa, kuma idan kana luwaɗi mulkinka baya kubucewa. Duk wannan babi ne na matsafa malam. Yanzu mulki idan mutum yana yi, mulki yana son mulki, wai sai ya je wurin boka ya masa tsafi. Akwai wanda aka ce, an ce in zai samu mulki sai ya kawo dan mutum. Ya ce dan mutum boka, ya ce ai wani abu ne, in ba za ka yi ba za a kawo maka. Hakan kuma aka je aka kawo masa. Wallahi akwai a dattijo, akwai a nan masallacin dattijon da yake gaya mu. Wallahi, wallahi, wani bawan Allah, dan majalisa kullum yake nema a ƙasar nan. Ya ɗaga ya je wata wani gari ne, yana neman a yi masa magani don ya samu mulki. Aka ce sai ya kawo yaro jariri sabon haihuwa. Ya ce ba yadda zai yi. Aka ce ba da kuɗi. Ba da dubu ɗari kaza za a kawo. Aka je aka kawo masa yaron. Wanda aka yi da abin a gabansa, shi yake ba da labari cewa a zo a gaya malamai su rinƙa wa'azi. Yaron nan jariri aka ɗauko shi a ƙabari aka tono shi. A turmi suka sa jaririn nan, a turmi suka sa shi, a turmi suka sa masa garin magani, suka kirɓe shi, suka zuba masa rubutun sha. Aka ɗauka aka ba wa wannan mutumin, aka ce gashi nan ya je mulki ya gama samu, kuma wallahi sai dai samu mulkin. Abuja yake son tafiya, kuma an yi masa, an niƙe masa gari, jariri ya ci jariri. Malam daga nan wallahi sai mu kai har isha'i labarin matsafa da sharrin tsafi da ake a ƙasar nan. So ya kamata mutane mu ji tsoron Allah, mu riƙe tauhidi, kuma mu riƙe gaskiya.